Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon namu. To kamar yadda kuka gani a rubuce, a yau za mu nuna muku yadda za ku siyi data 1.2 akan naira 150. Don haka idan yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai suna Ahmad TV, to muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Sannan muna roƙonku da ku yi mana share ɗin wannan bidiyon domin mutane da dama su ƙaru da wannan garaɓasa. So sanin kanku ne dai a yanzu da dama an riga an saba a siyi data. Wani za ku ga ba a siyar masa da data mai sauƙi, kuma yana so ya dinga siyan data mai sauƙi saboda duba da yanayin rayuwa. So wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka shiga muka fita muka gano hanyar da za ku siyi data mai sauƙi akan farashi mai sauƙi. Kamar yadda kuka gani dai, kar in cika ku da surutu, yanzu zan nuna muku yadda za ku siyi data 1.2 akan naira 150 kacal. Don haka mu je na nuna muku yadda za ku yi. Da farko dai za ku shigo gurin da ake danna number, sai ku danna star 344 star 2 hash, sai ku danna kira. To gashi nan sai ku zaɓi na ɗaya na farkon, gashi nan na farko na ɗaya, sai ku danna 1. Gashi nan gashi nan na farko guda 300, ga kuma na biyu nan. To na biyun za ku ɗauka. Za mu shiga na biyun yanzu. To kun ga gashi nan sun nuna muku za ku siyi data akan 150. Za a siyar muku da data 1.2 akan 150, kuma wannan data za ta yi kwana 30. So idan ka shiga, idan kana so za ka siya, sai ka danna number 1. Bari mu danna number 1. So mun danna number 1. Idan za ku siya, kar ku danna wannan number na ɗayan, saboda idan kuka danna number ɗayan nan, so fa da kun sa kati za a dinga ɗauki katin a sai maku datan. So sai ku shiga na biyun, kuna shiga za ku ga an siyar muku da data. Don haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, mun gode.